Na saurari yadda ka murɗa shari'a ka juya duk hujjoji na gaban karasu a hankali ma ka juya mun duk hujjoji na sama a ƙasa idan mun go bayani ko wannan da tare ko ka juya mun duk hujjoji na bayan sama a ƙasa ba za ka ba umarni ba dan kai ba lauya na bane kai ba alƙali ka bannin yi magana kai ba lauya na bane ina ce kai magana a tashi kai magana wanda aka kama da laifi ba wata mukabala ne abin da tambaya har ga an kama shi da laifi ko ta ce dan me ba za a aiki maka hukunci da aka da ba ce na wannan sigar ta sai kuma kai kai kada wani ya damu a kan tafiyar ta na ba mu musu dama hakuri su sani cewa su samu damuwa kan tafiyar ta lahira saboda wallahi tallahi zai shiga lahira da girma abun zan yi mutuwa ta girma dan mutuwa ta girma amma ba na neman kuma ba na roƙon kai Ibrahim sarki da kai mun sassauci sassaucin Allah kai nake Ibrahim sarki kai mun sassauci ba na roƙon ka ba na neman sa ko Allah sassaucin Allah nake nema kuma a gaggauta zantar da wannan hukunci kuma a gaggauta zantar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum kalami na ƙarshe